Ka nawa? 20. Eh. Haba 20 wannan abu 20. Kaga ta kanana ci ba. Ta nawa za a samu? Amma da 50. Ce? Masha Allah. 1 2 3 4 5 7 9. Yawwa gashi. Yawwa. Kai. Ai babu mu ta iya gurasa, kakka da ai ta yi daɗi ku? Madalla. Ku kuma ya na gan ku kun tsaya ku yi charkwe. Ku zo ku taya shi mana. Yawwa madalla kai. Yawwa madalla. Kun gama? To, ba ni kuɗin mana. Kudin? Eh. Kashi ga naira 50. Ya za ka bani 50? To ta nawa na siya? Kai da mun na sama na 150 kuma yini za ka ban 50. Gaba ɗaya na zuwa muku fata 150. Ba ce ka ta nawa? To ai na ga abokananka ne. Ba zai ka sai abu baka ba su ba. Ɗayan ya fita musu, ni na fita musu, ɗayan shi ma ta naira 50. To ka gani. Malam.